ka hirar da hibirai hikonita ijan awa hadamar mun ne a waje nanu ne,owawalla ya gano ina masana na ina kumande kuma di ina sangi kuma di kebedo allasu mananta'ala dinanta da gana allah butuntun gaya farin butuntun gaya ina ile kenyana gangun gangun nan te wuna meni nunga ne a kyan sha-ita ndi ranakon kukurin yana la laƙin an nan maha batina an gana waɗi batenga alla da bangando don gani fa'in na hu ya amuru bilfasha iwalmunkar an yammari titin hikunin da nyai adohi miranje yukhuri ikun a na rigana masandin da barakalan gani ha iya nukhor na me himpo shire hiba ga allah himpo Butundini aga society aga ga aga dine aki ga liminu a ken, burnar dine wanda ma da Wal amru bil fiyo wal bil fasha walmunkar bil fada'il walmaru shaidan ina ma nasarar yamarin hi he kwanin danyen hei bakon danyen an dasire marti ma awo hadamaren munde hadamaren min shetani bega gangunde katta ho mirante andar nan shetani nyan idan an ken nyan baka kenga an gar kamai alqur'ana nga ya kharana juruma kama an dawurnu jinnan shetani an Allah <laughs> to on ga jondi awakkanna ana wuru ka hadamaren min shetani an ken nyan an du bakai an nan daga kenya ni Allah farse ni sallallahu alaihi wasallama atalla dinya mari inan kidin de surum nselanyi allah subhanahu wa ta'ala a kanyar bisini a gundun nuwa omartu an a haƙama bi zahir fa Allah ya tawalla sarair bangiya kede Allah subhanahu su maɗaɗa don yamari kanyar hasirin cella a yi tura min na kanmu a kanmu a o oyakin ga kebe okijini ganyar kanmu kai biya gasu runa wande

yajifin aminin nasa alhassab-zawahir-uhim wata riko bawa tunahun lehalihim fa huwa su bihani hulaje ya tawalla mu hasabatun alaiha an nasu rangwale isse lan gama gwaba a gama gwaba ne gwalekunan an ni na gongen dago ika manin dangane kiɓe ga ritaka allah an su bano dala kanyen bisa na gina ono sella non cironde silama wa garaye tu ramilli tu ona dabar kullu o ta quranu ona hay o diga kacchanu ona hay o daga ran ranu oni hay ijan bangeke o kitni angamma angenni ke e ankeni ser marandene angenni jukron tenye suronga hebe seda allah subhanahu wa taala agenya lagate yawma tubul fama lahu min quwwatin wala nasr yawma tubul sarair yawma tubul sarair sarair tubul sarair min asma yawm al qiyamah al qiyamah tokhoni ko nan ko kotabe Gundununga nga nyaarne gundonu nga nga nyaarne ken goda al qiyamah goda nyani e janni ke nga duna ke no gonde ke o daga nati hadamaram mun ce lanyay o kitni sinama ngotan nan churo mo anna magandu qawran naqo sir tananu angana tanke nga salina sumunu o tananu nga o dinan kondu am barne kem mu gad o dinan kondu nga ter mu gad ter na kem mu gad barne jan o ku ndak yi tindike nga o man jonde mi ge bo go hay ke ñene maru mu khorna do do onan kata angana kata hi suron kita nang kam manan de sheidan nyan ngan ngar ni gata allah subhanahu wa ta'ala do dangani sheidan ya na suron fa innahu ya'muru bil munkar bil fahsha wal munkar sheidan nya mar Angkanya kenye nya hada adam maren cirenga an nya ni nyan kananam ni nyan kananam pe nan du na dangu do nya ni nyan ni Allah subhanahu wa ta'ala garanta kana Allah nuari

ila bunu dɔ ma ka alahu subahana ta ala a kina nga a kina nan ti na ina ma amu wa alukum wa awula alukum fitina walahu indahu ajuru na ya ayi wa amanu ina min aji wa azikun wa awula alukum Allah adu wa lakun alahu subahana da bangan dɔ da nga ne yɛrɛ a ta wa ka yaku yaku ka kudi

Wa a nabi mun ka ku kɔnɔ sira siri ka ku kɔnɔ i ka duwa ngana te ala ngana ya kiyakaru koyi sogo de kebe ka ɲanu da ngani ya sondi son di an ngana ɲa kana ke nga kata xeri nga i jan musulmi su sahara na su na kawo kai kem bire golo nabari. a golo nabari ken duange nge den na sembe إن من ينشأ على تدبر القرآن العظيم وفهم القرآن العظيم وكذلك لا قيام بالقرآن العظيم إن هذا الإنسان سوف ينشأ قويا نام قويا يقوي النفس هذا ما رمي بيقى قورنا القرآن سمينا كما قال من سينو هلي سينو سكي أنا القرآن كما أنا كنيا أنا كنيا تنجي نغني a goro ara kurana ke kotunga ri fahamu mati na tanga bani na togono anda ama kot ama mana tu ko maram mu yugo ga jarabi ken kai e dire mu ngirnde masalan halle de irti gambian gon na alquran ke tanga gara tanga bani da e dire menya anga ira utida illa ni kata ken ku ndingra bono doy lemine ke gara alquran ke betanga a tatu ho ha ga ingola ken gon ho bi ga alquran an kan na honya ke bangaratu makwautar lemekai a ga na tanga tangawa na sino kargi menya ya sino nyere sino segi ananya aga alquran ke ma'anan tunu ke nima ne a ga na alkuwanar tanga ga nafikan alkuwanar tanga diran a na romana a sanar karlana na hadisun kara ana tafsirin kara kula na ke ma'anan ana fahamu a tanga da ma'anan fahamu

afdal hadiya yuqaddimu ha al walidu ila waladihi alhamdulilah jaabi ndul lo dangani nangire espagne nangire amerique gambia do dingira su france nu ira jaabi nde jaabi sere gabira jaabi gadi ga kado qore nde barni musa fi ngene ke allah diga no kubi no gare honu wa france honu wa espagne honu wa gambia honu wa dingira ijan oi kekuyébé fnéranga knirana sina danginéééwoa progammndabari diabindaa kanma kai aladanalebé maramarémo siéaganadan mara al mawamaanamanak fa adanonagolitay ngara knalebéna